Hamisu Birka mu je zuwa. Da idanuna na gajin hamana. Waya ta amanarka? Abokina da mahaɗin jikina. To ina jin ka me faru? Na amince musu su suna soyayyar su. Wannan maganar da kake gaya mun cikin zuciyarka kuwa? Zuciya da jini sakonni na suke. Kuma tanadin bai kai mata a lokacin. Na yi tanadin kai na bani baiwa kowa. Amma duk da haka ta ci amanarka, anya kuwa ka gansu da idanka? Ina sakar ko ba ku san ina gani. Likimo ka yi musu kenan, ba su san kana Ankara ba. A wane ne ka gansu? A wani yanayi. Ka je ka samo min adda, ni zan tsawatar musu. Idan baka samu adda ba ya za ka yi? Bincika gurbi tambaya.